A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Fauziya Sarki Abubakar. Zan gabatar da waƙar Infiraji a yau ranar 25 ga watan Satumba 2010 daga nan Kano, Najeriya. Bismillahil majidi, nai nufin waƙa jadidi, in yaban ɗan nan hamidi, zu shafa yau malmi'adi, mai sansa ba zai baƙin ciki ba. Rabbana yi daɗin aminci, gun mafificin mutunci, ɗa wani nasa don karamci, wanda ka ba shugabanci, ya yi horo ba da kangara ba. Gaisuwa ko ta dace, gun ma'aikin nan da an ce, ran musulmi karshi sance, bisa sansa muka wa amince, mai sansa ba zai baƙin ciki ba. Rabbi na nufi wagga waƙa, in yabo na saba nifaƙa, taimake ni ka ban hazaƙa, in yi waƙa mai zalaƙa, ta yabo na saba da kuskure ba. Rabbana kai min ijaba, in ganai sallah a ɗai ba, har in ta da ido in duba, in ga koren nan ta gubba, in yi murna ba da fariya ba. Ya ilahil alamina, taimakan in je Madina, in ji daɗi in yi murna, in ga kabarin ɗan Amina, baban Kulsummu ɗan Suwaiba. Ya dare kai min ishara, in gana je nai ziyara, kushe wannan da nura, ta cika shi na mai bushara, ga musulmi ba da kangara ba. Kaji mai waƙar hululu, tuba zan ka yabar rasulu, Mustapha jikan Halilu, gobe ka sha salsabilu, wanda ya fi ruwan zuma a gumba. Dan mutum ne shi karimi, mai yawan haƙuri halimi, ya aboki na asimi, in ka so ka zame salami, ya bi annabi ba da sunkuye ba. Kafirai da sun fahimta, bin Muhammadu ya kamata, ambato nasa ya gabata, can ga attaura ku huta, ku bi annabi ba da gardama ba. Ya kamata mu gode Allah, can gaban mu akwai ƙabila, an kashe su cikin jahala, mu zuwansa ta zan fitilla, a gare mu ba mi zaman duhu ba. Shi karan ƙuri'an dashensa, ya katarta da ma'uninsa, shi muke cin arzikinsa, ka gaba dan shi ba da samuwa ba ta riski mai rashi ba. A'a in baka mai yaze ba, gaskiya ba ta san fita ba, sai da yadda ka nuna turba, ko duhu ba ta wartsake ba, ba don aiko shi duniya ba. Ɗan Amina muna yabanka, don mafificin rabanka, nai du'a'i in gane ka, zuciyata ba ta harka, in ban yi yabanka na natsa ba. Sanda an aiko shi shirya, gaskiya ta kori ƙarya, masu aikin ratsa hanya, ƙi da so wasu sun biyayya, tamkar basu gaji kangara ba. Shi mutum ne mai laɗafa, kyan jiki da hali da siffa, na ga annabi ba hilafa, ko a baiwa ya fi sarfa, ba shi kan kyauta shi na fari ba. Ba shi rowa don ƙiyayya, an yi sammu gami da cinya, aka ba shi akan hamayya, don yawan ladabi da kunya, ya ci ba bisa kan rashin sani ba. Hankalinsa yana ga Allah, mai kula ba maras kasala, gun yawan azumi da sallah, taimakonsa yana ga Allah, ta ko isa jalla bai gaza ba. Rabbana ya bai da wanjin, masu ƙinsa saboda ƙunjin, arzikinsa ya haske ƙirjin, annabinsa aboka barjin, maganar su ba su yi mawafaƙa ba. Shi ya ɗaukaka ɓirɓishinsu, hassadar su ta hallaka su, aka karkashe galibinsu,
galibin wasu masu musu suka tuba da sake bi shiga ba. Rabbana ya keɓe bawa, nai mafificin muruwa, kamili a barin adawa, zuciya ta saba ɗagawa, ba shi kan ƙi mutum a kan rashi ba. Shi tawali'u ne halinsa, in ya hangi mutum a nesa, sai ya tashi ya je su gaisa, nan cikakken hankalinsa, dubansa da kai bashin yawa ba. Shi ɗabi'un girmamawa, nasa ne ke kwaikwayawa, kwarjini mai tsoratarwa, na ga annabi ga uluwa, aminin ba shi kan takabbura ba. Don adalci shi uwa ne, gun marayu kan uba ne, ko da ya zama shugaba ne, ba shi ce maka yafiwa ne, tun bai haɗa shekara 7 ba. Yayi ado da yawan huluri, ga sifa marashin kusuri, shi mutum ne zalwaƙari, lazimin istighfari ba tare da yayi laifuka ba. Waye kai waye kamar ka, waye san asali ya taka, waye san matuƙar rabonka, tunda Allah ya yabe ka, duka wanda ya ƙi kama yi gaba. Rabbana ya girmama ka, tarsashin sauran ma'aika, kowane na ƙarƙashinka, jalla yayi baiwa gare ka, wata bai baiwa duk ba annabi ba. Duk maso rahama ya bi shi, tutture ma ya yi nishi, ya yi kewar kar ya bar shi, sannu mai lugude da mashi, ga waɗanda ba su yi mawafaƙa ba. Ɗan uwa bawan mu shi'a, so shi domin kyan ɗabi'a, bin sabbin haƙƙin shari'a, in yabansa ya zam sana'an ka, ba ka tozarta lahira ba. Ni yabo na sanin lizimta, ya ishe ni biyan buƙata, duniya har ma mu huta, inda tsayuwa ta tsananta, ka aje mu a dama ɗan suwai ba. Sannu mai huska da haiba, ambatanka da shi na saba, ya ishe ni tsarin musiba, wanda bai so Mustapha ba, ba zai daraja a lahira ba. Shi mutum ne mai hanana, gun musulmi ba hiyana, zuciya ta saga i'ana, ga kiyayewar amana, shi bai taɓa saba alƙawar ba. Shi mutum ne ɗan halali, gun uwa da uba ga hali, gun tsayawa kau jamili, wasiɗi ne ba ɗawili, ba wada ba maras tsayi ba. Ya fi kowa fai da ɓoye, aikuwarsa duhu ta yaye, zuciyar kowa ta yaye, ga sifa mai ba da ƙaye, ga kyauta ba da kwarmato ba. Ga yawan natsuwa da siffa, ga shi kyakkyawa ga siffa, ga kiyayewar haruffa, in shi na batu ba hilafa, harshensa ba 'yan gura-gura ba. Ga yawan natsuwa da iffa, ga shi kyakkyawa ga siffa, ga kiyayewar haruffa, in shi na batu ba hilafa, harshensa ba 'yan gura-gura ba. Madugun maka dakace ni, zani kewa ta ishe ni, ɗaya bagun kakan Husaini, in yabo a cikin sukuni, a gaba na saba da shamaki ba. Ya maji roƙon gazajje, Rabbana tashe ni in je, ɗai ba in ga mafi mazaje, kwarjini ga kyau da saje, da shirya ba ta famfara ba. In kira shi kira gari bai, ya fitillar haska duffai, sabilin wankan zunubai, ya tafarkin iske rabbai, ya jirgin fidda mai aɗan ba. Mustapha na zo gare ka, na taho in ci arzikinka, ka ji ƙara ta gare ka, mai uban ɗaki kamar ka, ba zai kunya a lahira ba. Na taho manzo in gaishe, ka zaɓaɓɓe isasshe, kar ka bar shaiɗan ya ɓashe, ni don haka ko da yaushe, na tuna ka ba nai baƙin ciki ba. Sanni zaɓaɓɓen ma'aika, arziki na ambatanka, zuciyata na yabonka, hankali na gare ka, tun gaban mu tare jinkira ba.
Ya matsera ya madafa, ya mafi tausan mahaifa, ya matsa min wanda ya fa, da zurfi ta mu ƙofa da take hannunka ba rufe ba. Ya mafificin fiyayyu, ya mafi rainon marayu, ‘yan ƙanana har su shiryu, rungume ni ka ce Aliyu, in muka rabo ba ka rasa ba. Ganuwarka da ba ta resɓa, wa Muhammadu nan na raɓa, ya mafi addu'a a karɓa, tunda kai Allah ya zaɓa, komai ka faɗi ba a musa ba. Ga mugumji kan Shu'aibu, dan isar kakan Nuhu, rungume muka ce madihu, wanda ke da uwa a murhu, ba zai ci tuwansa ba miya ba. Ya kamata mu goda wanda mun kasan kalmar shahada, arzikin safarin jakada, wanda ke da isa a fada, jama'arsa ba su yi baƙin ciki ba. ‘Yan uwa mu yawaita murna, zuciyarmu ta daina ƙuna, annabinmu ya zo da sunna, duniya haske ya zauna, har gobe ba a yi zaman duhu ba. Ɗan Amina mafi daraja, ɗawaninsa mijin Hadija, Rabbana ya baka hujja, wadda ba ta ga mai daraja, wani in ba kai ba ɗan suwai ba. Rabbana ya kira ka kaje, inda ba wani wanda ya je, ko a zuci cikin mazaje, kai da takalman ka kaje, kaga Allah ba da shamaki ba. Shi ya ce maka marhabanya, masoyi wanda shirya, na gare shi kusan ta gaya, mai jidali dubi aya, kaga kalma ba ta gardama ba. Ya kusanci gadon sarauta, jin kiransa shina yawaita, arzikinsa shina tsawaita, an ka ce ƙaro kusanta, magana ce ba a bar musu ba. An ka ce da maƙarrabuna, ku yi tiri ga annabina, na yi kiransa bisa amana, an ka ce ka shigo ka zauna, da ka je ba ka ɗafa shimfiɗa ba. Sai da kai tahiya ga Allah, an ka ce lale fitilla, mai kawar da duhun jahala, min kira ka mu ba ka sallah, ya ji kalma ba ta ɗan adam ba. Sidi ya yi sujada da goshi, na ga wanda ya ɗaukaka shi, an ka ce ya tira ya tashi, ya katarta ga wanda ya yi shi, ba a mai matuƙa ga ɗaukaka ba. An ka ba shi dukan ibada, don shi kai mana mu yi ifada, wanda ya yi tsauri ya kauda, kansa ya taɓe da wanda bai girmama wanga annabi ba. Mai jidali dai na musu, annabawa tarsashinsu, Mustapha ne shugabansu, ko da ya zaka ƙarashensu, darajarsu da shi ba a gwada ba. Kowane aka ba shi aiki, sai a mai adadi da yanki, inda za shi kira da mulki, shi da kawai aka ba shi aiki, ba a mai adadin abin kira ba. Arzikinmu ya tsaga dutse, tun da zaɓaɓɓe na tsatse, wanda ke tsamo nutsatse, ya riƙe mu da so karantse, ran gobe ba mu yi baƙin ciki ba. Kyan ɗabi'a na gare shi, wanda in ka ji sai ka so shi, ba shi baiwa don a ba shi, ba shi alƙawari ya tashi, don ba halinsa yaudara ba. Ba shi zobe in ya baka, ba shi jin ƙyashin abinka, ba shi son mai tseguminka, ba shi zargin mai yabonka, don ba halinsa hassada ba. Ba shi ƙyamar mai talauci, don rashi baya butulci, ba shi ƙin kallon halacci, ba shi kau kallon haramci, ko ba makaɗa da ‘yan dabo ba. Sanni ɗa mai kyan tsayawa, mai yawan fara'a da baiwa, ce da ni ranar tsayawa, tarsashin zunuban ganawa, ba za su hana mu saduwa ba. Sannu mai huska sakakke, wanda ya fi wata ga haske, sannu mai siffa cikakke, maganin ka na sha na warke, domin ilimin mu bai yawa ba. Rabbana domin Muhammad, don sahabbai na yi amiman, na baraci zama alaiman, shugaban bayi Muhammad, kan adana na ɗan suwai ba. Ya ilahi alamina,
taimake ni in je Madina, gun Muhammadu ɗan Amina, rabbi ran mushi ta ƙuna a gaban ajalinmu bai kira ba. Wanga talifi da naji, waƙe-waƙen masu caji, ni ma ‘yata ce a juji, sai na sa mata yin furaji mai yin ta ba zai baƙin ciki ba. Yau fa waƙa ta taƙaita, kullu hasittu na baita, sai 8 ‘ya'yan cikinta, ɗan ashin hijira mu kaita, ta ko cika ba da gardama ba.